masu cewa a kawo musu fast Naira update, wannan update naku ne. A wannan update za ka iya saka kuɗi ƙalilan sannan kana samun kuɗi a cikin wannan update ɗin, wanda a cikin sati ɗaya za ka mayar da capital ɗinka da kai investing a cikin wannan ainihin platform ɗin. So a cikin wannan bidiyo zan nuna muku step by step yanda za ka yi deposit da kuma yanda za ka yi aiki da wannan ainihin platform ɗin. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo ni a cikin wannan bidiyon. Link za ku yi amfani da shi domin register na description na wannan bidiyon. Kuna dannawa kai tsaye kawo ku zuwa wannan page. Daga farko za ka zo ka saka phone number ka, wato number wayar ka kamar haka. Bayan ka saka number wayar ka, za ka zo ka saka username. Username shine duka wani suna za ka yi amfani da shi, misali HIKIMA FASAHA TV. Wannan shine username ɗina. So daga nan zaka zo ka saka login password, wanda shine zaka yi amfani da shi a lokacin login. Sannan sai security password ko withdrawal password, wanda a lokacin withdrawal zaka yi amfani ko setting na account naka za su buƙaci ka saka wannan ainihin password ɗin. So kana kammala saka password ɗin, a ƙasa za ka ga invitation code, ka bar shi akan haka. Ka zo kai cikin na wannan agree with terms and condition kamar yadda kake gani gashi a nan ƙasa. Kana yin cikin ɗin shi sai ka danna akan wannan button na register. Kai da za ka ga cewa ka registration successfully kamar yadda kuke gani a cikin ainihin wannan bidiyon. So page zai kawo maka shine wannan. Wannan shine ainihin home page na wannan platform ɗin, wanda zan nuna muku step by step bayanai akan shi. A ƙasa idan ka duba za ka ga akwai ainihin buttons guda uku. Akwai home page, akwai start, akwai kuma me. So dukkaninsu ayyukansu daban-daban, zan nuna muku kowanne amfanin shi. So saboda ku biyo ni step by step a cikin wannan bidiyo. Idan ka duba kana register za su baka 500 kyauta, wanda a kullum za ka iya samun Naira 50 ta hanyar wannan 500 ɗin for free ba tare da kayi investment ba. So bari in nuna muku yadda ke yin aiki. Idan ka koma a home page, idan ka duba a nan ƙasa za ka ga cewa ga ainihin jerin product nan VIP levels da suke da shi. Kana taɓawa anan za su buɗe maka gaba ɗaya, misali kamar yadda kuke gani. Idan ka duba wannan 0 BIP ɗin, BIP 0 za su baka shi for free, wanda kai activation ɗin shi da wannan 500 take kan balance naka. Ma'ana banda wannan 500 ɗin ka riga kai activation, sun maka activation na wannan free product. So kai tsaye abinda za mu yi shine idan muka koma a home page, idan ka duba anan za ka ga an rubuta start. So ka danna akan wannan button na start, kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan pejin ta inda za ka ga inda za ka gudanar da tax. So kana dannawa akan wannan button ɗin za ka ga tax ɗin ka yana rolling kamar haka, za ka ga yana processing. So kana kammalawa za su nuna maka cewa successfully, kuma za su ɗora maka Naira 50 akan dashboard naka. So yanda ake yin tax, in ma ka sai product ko kuma ka yi amfani da free product, yanda za ka yi tax ka samu kuɗi a cikin wannan website kenan. Yanda ake deposit shine idan ka koma home page za ka ga button da aka rubuta recharge, sai ka danna akan wannan icon ɗin, zai kawo ka zuwa wannan page. Idan ka duba akwai option daban-daban, misali da yana farawa daga 10,000, wanda 10,000 shine minimum recharge, su ne za ka iya investing a ciki. So idan ka duba ga option nan daban-daban za ka iya zaɓar duk wanda kake so daga ciki. So in case a ce ba wannan option kake so ba, kila za ka saka irin 45,000 misali, za ka iya zuwa ka danna a nan sai ka saka amount ɗin da kake so ka saka a cikin wannan website, misali 45,000 kamar yadda kuke gani kamar haka. So abinda za ka yi shine a nan sai ka danna kai tikin na wannan payment method. Daga nan ka danna akan wannan button na recharging, zai ɗauke ka zuwa website ɗin da za ka yi recharging a cikin wannan ainihin platform. So idan ya kawo ka a cikin wannan website ɗin, ka danna akan wannan button na OK, za ka sun baka account number, wanda za ka yi copy na wannan account number. Za ka ga account name nan, ga kuma sunan bankin da za ka tura kuɗi. So abinda za ka yi shine za ka yi copy na wannan account number, sai ka je inda za ka tura kuɗi ka saka ta. So bayan ka saka amount ɗin za ka tura kamar haka, za ka koma a cikin website ɗin, sai ka yi copy na wannan remark code ɗin, sai ka koma a can wurin da aka saka note, sai ka yi pasting ɗinta. Tana ɗauke da ID, wanda in case ba su ɗora maka automatically ba, su kai tsaye za su iya tambayar ka wannan code ɗin. Ta hanyar wannan code ɗin za su gane cewa kai ne kai wannan deposit ɗin, sai su ɗora maka kuɗin ka. Ballantana ma instantly suke hawa da zaran ka kammala deposit. So bayan ka tura kuɗi successfully, za ka dawo akan wannan pejin, za ka yi ƙasa, za ka ga wurin da aka ce ka saka account ɗin da ka tura kuɗi, sai ka saka account ɗin. Za a ce kuma ka saka account name, wato sunan account ɗin da ka tura kuɗi ta kan shi ma sai ka saka sunan wannan account ɗin. So kana kammalawa sai ka yi submitting, za su ɗora maka kuɗinka successfully.
So bayan ka kammala deposit za ka koma a cikin website ɗin sai ka yi back wanda zai kawo ka anan. Idan muka duba nan za ku ga 45,000 na akan dashboard wanda zan nuna muku yadda za ku yi investing na kuɗaɗen. So za ka koma a ainihin home page kamar yadda kuke gani sai ka danna akan wannan list ɗin na product kai tsaye zai buɗe maka jerin product da ake da su. So misali level 1 na 10,000 za mu danna shi zai kama zuwa ainihin wannan page wanda bayan ya kama zuwa wannan page sai mu danna akan top off wanda kai tsaye za ku ga cewa an yi ainihin kai purchase na wannan VIP level successfully. So kai tsaye da yake aiki kenan. So yanzu idan ka koma kai tsaye ya fara aiki za ka danna akan wannan start ɗin kana yin ainihin tax. Misali za ka kammala wannan tax ɗin a kowace rana. So idan ka duba yanzu muna da 35,000 wanda zan iya withdrawal ɗinsu. Da haka mutum zai danna akan buying wallet zai zo ya zaɓi bankin da yake amfani da shi. Misali Famfe sai ka saka account number. So daga nan sai ka saka sunan ainihin bankin da kake sunan account ɗinka. Sa'annan sai mutum ya saka phone number wato contact phone number. So daga nan sai ka danna akan confirm button zai kawo ka wannan sai ka saka withdrawal password wanda ka ƙirƙira lokacin register. Daga nan sai ka yi submitting successfully ka kammala binding na bank account. So yanda ake withdrawal shine zaka zo ka danna akan wannan button na to remove. So kana danna shi zai kawo ka pagin withdrawal kamar haka. Zaka zo ka saka amount ɗin zaka yi withdrawal kamar haka. Bayan ka kammala sakawa sai ka saka withdrawal password har yanzu dai wanda kai creating kenan. So kana dannawa ka saka kai tsaye za ka yi submitting na withdrawal wanda za ka ga withdrawal ya successfully. So za su ja 5% akan matsayin withdrawal charges. So yanda ake withdrawal kenan za mu danna akan withdrawal history kamar haka. Za ku ga cewa kai tsaye ga ainihin withdrawal record ɗinmu nan wanda shine yanda ake withdrawal a cikin wannan website. Mafi karamcin abin da mutum zai withdrawal shine 1,400 wanda za su ja 5% a matsayin charges. So abin da za ka yi shine domin inviting idan kana so invite a can sama za ka ga inda aka saka invitation code sai ka yi copy na wannan invitation code naka kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki sai su yi amfani da referral link naka ko in ce invitation code naka. So idan ka zo ka danna akan my team ta nan ne za ka ga ainihin mutanen da suka register a ƙarƙashin ka level 1 level 2 har zuwa level 3 da kuma commission ɗin da ka samu a ƙarƙashin su. So duka yanda wannan website take yin aiki kenan.